Assalamu alaikum al'ummar Filinge da kewaye. Ranar da muke jira ta zo, kamar yadda muka sani kuma muka saba. Muna shirya muku wasanni a kowace shekara. Ku sani wannan shekarar mun daura ɗaurarriyar ɗamara na zuwa muku da sabon salon wasa fiye da yadda kuka sani a kowace shekara. A don haka muna sanar da masoya maza da mata zuwa wajen wannan gagarumin wasa da za a yi cikin garin Filinge. A don haka ku hanzarta zuwa wajen wannan gagarumin wasa da za a shirya, wanda za a yi a babban filin wasa MGC Filinge. An shirya wasan ne 31 ga watan Disambar. Mun tanadar muku da hazakan mawaka fasihai masu farantawa masoya rai. Kamar haka, a Yamai muna da Basho a mai guri ya zo mai tabarma ya nade, haka za ta kasance to ku bar rigima kun ji. Jamila S. Mahaifiya ke ce wadda ba za na manta da ke ba har abada. A Filinge, Aminu Yaro Inji tare da Lamini M. Ina shaida shi so ga mole jini ne, ina wani baki raba ni da ke yawa ne. Kirki ne mu je ko ina fatan kin gani, ina soyayyar ki nake kwana in tashi. Isa M.E. Ball da Alhassan M. Dos. Nemi na kanka, nemi na kanka, nemi na kanka abokina, nemi na kanka abokina, nemi na kanka, nemi na kanka, nemi na kanka abokina. Purchase your tracks today. Shawara ce zan baka, in ka so ne ka ɗauka. Da labaran M. Sharif Abala da Sinafirken. Kar ku manta al'umma, muna sanar da ku wannan gagarumar wasa za a yi ta ne 31 ga watan Disambar a babban filin wasa MGC Filinge. Ya ku jama'a, kar ku sake a baku labari. A don haka kuɗin shiga wannan wuri ka tanaje su, ki tanaje su. Turwasa kacal domin more mai idanuwa da rayuwa. Kar ku sake a baku labari. Za a yi wannan wasan ne da misalin karfe 8 na dare. Sai kun zo. Ina san ki arena ni da san ki naka kwana samsam bana